Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers. Kai, ni fa bani da hankali. Bani da hankali. To ta inda za ka gane bani da hankali yau da Indomie na sahur. No, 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 no. Channel ɗinmu na mai Citta comedy. Ku danna mana subscribe irin so tsali nake gaya ma mana. Bu ya kasha mana. Ya. Atala. Danna mana subscribe. Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta, just to lean the family. Credit cards in the scammers.